wannan da kuke gani datin ya kwanan kiyama a jiyajiyan nan Donald Trump kenan the former president of United States wani abu ya faru ne a Pennsylvania lokacin da yake yakin neman zaben sa a karo na biyu bar ku ga yadda ya tsallake rijiya da ba lokacin da aka kawo masa har I got you, sir. Let me get my shoes. Hold on your head. President Trump says, I want to get my shoes on. Yanke muku labari ya koma gajere a halin yanzu an gano inda maharin ma ya tsaya. Dan kuka duba inda aran ne ya nuna muku, nan ne matsayin makashin da ya tsaya. Nan wuri na biyu kuma da na nuna muku, nan ne inda Donald Trump yake hadi. Saboda haka duk wannan abin ya faru ne a jihar Pennsylvania. Kai takaice muku ma akwai wanda suka mutu a wannan guri kuma kazalika wannan dalilin yasa Donald Trump ya fito ya magana. Yace I want to thank the United States Secret Service, FBI da kuma ragowar jami'ai wanda suka gaggawa bashi kariya lokacin da aka kokarin kashe shi. Inda har ga kusan tsake-tsake ma yake cewa yana tura sakon jaje da kuma ta'aziyya ga wadannan iyalan wadanda suka rasu. Takaice muku har yake cewa wannan abun mamaki ne a ce irin wannan aikin ya faru a ƙasar America inda kusan har a ƙarshe wai ba a san wane ne wanda ya kai wannan harin ba ne ƙara cewa harbin da aka yi mun a saman kunne na haka kurin naji cewa wani abu yana tafiya ba daidai ba sai ƙara kawai naji ne sauri ne ƙasa yanke muku labari koma gajere inda a ƙarshe yake cewa Allah albarkaci America to a halin yanzu ba an kula sai rubu gida biyu inda wasu ke ganin cewa kamar daga abokan hamayya ne wasu kuma suna ganin cewa a'a wannan zai iya yiwuwa kawai akwai wasu waɗanda suke bibiyar rayuwarsa shin me rayuwarku ta tare da wannan abin da yake faruwa Allah ya sa mu dace kar ku manta da application din Hamdala data za ku iya zuwa Play Store ku downloadin ku ci gaba da siyan data subscribe my YouTube